Damben nan an koma je damben bahagon yan sanda da adau bahagon dage bata gisa ba to gashi yau an ƙara koma damben yau uku ga watan biyu shekara ta 2022 a nan gidan damben Umar Fialu da ke stadium je cikin garin Kaduna ga damben nan adau bahagon dage Adamu bahagon dage da bahagon yan sanda an koma dambe gashi nan an koma nan dambe bahagon yan sanda shine yau da bakin wando Adamu bahagon dage shi ma da bakin wando mai ratsin fari Adamu bahagon dage bahagon yan sanda gashi nan damben je bata gwani ba yau ko damben za ta gwani ko ba za ta gwani ba gashi nan Adamu bahagon dage bahagon yan sanda dan gashi rugo gashi nan rugo tsakanin Adamu bahagon dage da bahagon yan sanda Adamu bahagon dage gashi nan sunan bahagon yan sanda a dan bahagon dage sun ƙara dawowa turmi na biyu bayan sun gama rugo gashi nan sun dawo turmi na biyu wannan dambe jiya bata yi gwani ba yau ma gashi har yanzu damben bata yi gwani ba gashi nan bamu sani ba ko za ta yi gwani yanzu ko ba za ta yi gwani ba tsakanin bahagon yan sanda da Adamu bahagon dage gashi nan yanzu sun tsaya a cikin fili za a fafata wannan dambe Adamu bahagon dage bahagon yan sanda gashi nan Adamu bahagon dage bahagon yan sanda gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe Adamu bahagon dage bahagon yan sanda gashi nan a wannan gidan dambe na Umar Fialu da ke stadium a cikin garin Kaduna Adamu bahagon dage bahagon yan sanda gashi
gashinan har yanzu damben ne ba ta goni ba ko za ta goni yanzu ko ba za ta goni ba gashinan ana fafata wannan dambe tsakanin Adamu Bahagon dage da Bahagon yan sanda ya damben bata kisa ba yau ma gashi har ya zuwa yanzu bata kisa ba amma damben ko za ta kisa yanzu ko ba za ta kisa ba gashinan Adamu Bahagon dage Bahagon yan sanda gashinan za su kara rugo rugo a wannan dambe za su kara rugo rugo a wannan dambe tsakanin Adamu Bahagon da Bahagon yan sanda gashinan za su taho da rugo rugo tsakanin Adamu Bahagon da Bahagon yan sanda gashinan wannan damben rugo rugo ake ta yi dai damben ba ta goni ba har yanzu tsakanin Adamu Bahagon dage Bahagon yan sanda damben ba ta goni ba har yanzu gashinan za su ka sake rugo rugo gashinan za su sake rugo rugo Yes, sir.